baka na. tsaya nawa An baka na. Dan kana aka sai aka ban 500 ne fara 100 za ka ba su sai aka ƙara kawo min 500 aka ban 300 ya aka yi ok aka kawo ma 300 aka anshe 500 aka an shi 500 A ba haka ba. to Aka baka 500. farko aka ban 500 ne fara 200 aka tafi da su Sai sauran 200. a ina da shege ne tun da Kai kake bin baji za a baka ina naira sallah 100. ina wannan da saki ka san me ne Kai za a baka 100. yawwa to yanzu ya za a yi Kawai kawai da na ba Za ka dafa 100. kuma ga 300 ina 100 hangana to Za canji a aka canji ka ba da canji aka bayyana. Allah wannan abu akwai rigima a kai. 100 za a baka. a haba wallahi ban yadda A to. kai alaji ba an sai abin 500 an ban na ba 100 Aka baka 500. aka ban 500 ta tafi aka ƙara kawo min 300 kuma ne ba 500 Su za su baka naira 100. yau wallahi yanzu na koma kana sallah na koma